comme nous sommes comme nous avons des pas que les jambes. Allez,
la e sadi shago ba hako macha akake sadi shago ba hako macha ke sheka sadi ga dan banana ne haza bulo ke kallo Taka tsakanin buhagon biyu na dan Sama'ila daga bangaren kudu shine mai askin dada sai shi shagon buhagon dogon Musa Kaduna daga bangaren Jamus shine mai horon wando na Jis ga dan banan ne hazaburo kai kallo ga dan banan ne hazaburo kai kallo buhagon biyu na dan Sama'ila daga bangaren kudu shagon dogon buhagon Musa Kaduna daga bangaren Jamus abokin tafiya na zakarkara to cikin da mutum sai ka bi guruma da yau ga shi nan ka ta ta da kudu na rantsa da Allah nan zakarkara
Shagwando bamba hakwa Musa Kaduna kenan daga bangaren Jamus. Kashe bahagwan biyu daga bangaren kudu. Ga dambe nan ne hazaburo kai kallo. Wallahi dan zakalkala jamu sun tace hanya da ka sani ga taba ce ma. Dambe da gaddama ba shi da dadi din ji jamu. Bahagwan biyu kudawa na kuka suka ce da ka buga irin wannan damba gwara ta fadi ko ba ka nemo suna bahagwan biyu na ne hazaburo kai kallo bahagwan biyu na gudu wallahi jama'a na ce shagwan dogon bahagwan Musa kai mu hakallo in su tsalaka na Tedem Warriors Minister.
kadabban nan tsakanin Buhagwan Audu Argungu dogon minista daga bangaren Kudu. Everybody. Take your bow out of the top. Got them been in there, has Wait, how about the other woman is Messi? The woman is that. Allah, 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 Allah,
ga dambe nan ne tsabura kai kallo ya mutu sarkin nabe ya mutu sarkin nabe sarkin nabe ya kashe zaki dan zaka ya daga ba sarkin nabe ya kashe zaki dan zaka ya daga bangaren kudi giran dambe national chairman na kasa Alhaji Aminu Kaura Goje da ke birnin Lagos Alabarago Oje local government idan dambar national chairman na kasa kenan Alhaji Aminu Kaura Goje da ke birnin Lagos Alabarago Oje local government garin uban kamar na haka zaki ya haɗi